sahabi ka wuce gasa. Yes, yawa. Hadiyan miyau bai kare azumi. Sahabi dole mun karu da kai. Najeriyar ga mun shaida karfafa kasuwanci sai tare da kai. Usman na Lola darakta mun kula yanzu kankara ba ta kunu. Hadiyan miyo bai kare azumi. Sahabi Lola mun karu da kai. Najeriya ga mun shaida karfafa kasuwanci sai tare da kai. Usman na Lola darakta mun kula yanzu kankara ba ta kunu. Sahabi Lola dinan nan na kashe yana da kyawun lamari. Hadiyan miyau bai kare azumi. Sahabi kai ne diyan kibiya Usman kanan kashi ne hakwari. Sahabi rakumi ba shi ƙaho. Usman ya ce da ya dawo da